So guys, a cikin wannan bidiyon ne zan nuna maka yadda zaka yi depositing in dollar a cikin Bybit exchanger ɗinka. But amma kafin nuna maka wani hanya, bari faɗa maka wani riski da ke cikin sa. So a yanzu da rules and regulation na Nigeria na CBN da ta kawo cewa duk wani account da aka kama shi yana wani hada-hada da ya danganci crypto ana kulle account. So akwai CBN agent a cikin waɗannan P2P na Bybit wanda sai ka yi taking note in baka da kana da wani active client wanda kake tayar da shi bane. So advisedly ko da ka nemi wanda kai trusting din shi, wanda ka nemi kai trusting din shi, ka san shi wanda ya dade a harkan ka na tura mai da dalanka me na tura maka ne yanka is safe in har kai bigina ne a wannan space din. So wanda zaka yi P2P din shine in ka zo cikin nan wajen kai clicking din deposit ga wani waje inda ka saka P2P trading. So in kai clicking din shi haka, so in kullu anan mazaga kowa akwai limit din shi da yake siya. In kullu nan wanda zaka iya siya ne in kullu wannan gashi ya sa shi limit din shi daga miliyan 1,200 zuwa miliyan 1,300 da yan kai. Kun ga wannan shi kuma ya sa daga 100,000 zuwa 130 da yan kai. So kai misali kai mai 10,000 kana so ka siya ga nan da ka saka amount din nan, ko mai misali kai mai 50,000 inda kana so ka siya dala da shi. So ga nan da ka saka amount din nan ka tabbatar da yana kan USDT din nan. So sai ka zo nan inda ka saka amount din nan, sai ka zo ka danna shi haka, sai misali sai ka sa 50,000 din ka, sai ka danna confirm. So after ka danna confirm, so za ga like duk matan da suke so siya daga wannan amount din naka. Kaga wannan yana so ya siya daga kan abin da ya 10,000 zuwa kan abin da ya 1,184. Kaga alamun yana online. So sannan kuma wannan kaga ba za ka iya siya a hannun shi ne dala tun daga abin da ya kan 150 zuwa abin da ya 67 da sauransu. So haka za ka duba iya kuɗinka. But amma akwai abin da ya kamata a ce like kana lura da shi in haka zo yin P2P a wannan a Bybit din nan, shine ka na duba order din da mutum ya, wato mutum so nawa ya hada a Binance. Kun ga nan wannan ya order kusan guda 1,240. sannan kuma completion din da yayi, wato rating din shi da ya yi rating din shi kusan 96%. So to advisedly like in zaka yi trade a P2P din nan kan da neman masu high order haka, ka gani kan neman masu high order kai da in place in trade da su. Sannan kuma misali yanzu a ce yanzu wannan is online, mun ga price din shi daga 10,000 zuwa 1,100 da yan kai, kuma yana online kuma ya order da yawa. Kun ga rate din shi na dan kyau. So bai mu danna mai misali mu ce yanzu zamu buy. So kun ga ba za mu buy. Kun ga nan daga nan sama ya nuna mana ga price da duk dala guda ɗaya yake 1,172. sannan kuma ga cikin minti 15 zai biya mu kuɗin mu. Sannan nan sai mu zo nan mu sa amount, misali muna so mu sai na 30,000. So kare muka sa 30,000 abinda zamu samu dala 20 da yan kai. Kun gane? So sannan akwai nan wajen inda za ku yi clicking haka. In kai clicking haka, so ga wajen da aka saka live review, wato wanda suka yi trade da shi a baya ya suka yi rating din shi. Kun ga like mutum 175 sai rating din shi good, mutum 2 kawai sai rating din shi ba. So wannan is a good vendor, zaka yi trade da shi. So sai kai back. Sorry, I'm coming. So sai kai back, sai ka danna mai buy. After kai clicking din buy haka, so zai baka account number da sauran na zaka confirming din order ɗinka da komai. After kai confirming order ɗinka ka complete payment cikin kaza sai ka zo nan wajen ka danna pay now. In ka danna wajen pay now, so kaga ya baka account number, ga account number da zaka ciro kuɗi, ga name, ga bank name Pampi. So amma kafin ka ciro kuɗin ka zo nan for your safety kai marking payment completed. Ka gane? After kai marking payment completed a nan wajen, so na misali sai kai marking payment completed, ka danna confirm. After ka danna confirm, sai ka yi minimize, sai ka je ka yi making transfer ɗinka. After ka yi making transfer, so za ka iya zuwa nan kai chatting da shi ka ce mai like I have made the payment. Ka gane da sauransu. After ka yi kaga automatically ya ce mana don't send kobo, for example if money is kaza. So
kun gane for the good review of the crypto, don't put crypto as a reference da sauransu ne. Wannan kun ga abin da nake muku magana akan Nigeria CBN da sauransu ne. So yanzu ba sai rami ba, za mu yi canceling wannan order. Kun gane, like I no longer wish to proceed the order. Yes, I have not paid. Yes, sai ka zana confirm. So kun ga like mu yanzu mu min canceling order. So an kana so kai P2P za ka iya bibiyan wannan method da nuna maka a cikin wannan video ka yi. But amma remember, it's highly risky. Then like za ka iya zuwa ka je ka trade da CBN agent. Account ɗin ka ƙila na Opay ko Palmpay da kuɗin da ke cike da account ɗin ai blocking. So you better take note. Allah ya samu dace. Sai ma da bidiyo na gaba.